shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Da sunan manzo na ilahu ya kage halittata, ya yoni dan adam sanan ya kyautata surata, ya yoni musulmi gashi ina yi mai bauta. Na gode Allah ku gane ba fa ina jin kai bane ba. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Salati mara adadi ga annabi ƙarshe madani, ka sa ahlul baiti waɗanda a komai su na sani. Tun daga kan Ali har Mahdi zai zo a sani. Ajjal ya ƙa'im ya Mahdi jiga a gurin Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Dan godiya Maulana Imamu Kumaina abin ƙauna, Ahmadu Tijjani da Aljilani jinin nana. Ya baban shuhada Imam Ali Zakzaki jigona, ruhi wa dammi lakal fidaya anta wa ummina Maulana. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Salamu ala sayyida Batula Fatimatu Zahra. Salamu ala Kausar azima ya sayyida Zahra. Salamu alaiki Nusayba Fatima ya sayyida Zahra. Ga miskini nan kice ya shigo a gida sayyida Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Aliyu ina zaka na ganka da kayanka, ka yi shirin tafiya ka shirya akwatinka, ga takalmanka da kaya komai ka ɗauka. Gaya mana dan Allah mu ma za mu biyu ka muje tare. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Gidan rahama zani, gidan da ake tsananin kyauta, gidan da saboda ita ilahu ya kage halitta ta. Gidan sayyida Zahra annabi da kansa yayi kiranta, ummu abiha ce bid'atu minni ce sayyida Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Kai da Allah jirani na zo mu tafi. To ai shi kenan da sistoci duka za mu tafi. Daman aina ce kusan hali kafin mu tafi. Yanzu mun yi shiri gidan Zahra yau za mu tafi nana. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Ayoyi da yawa akan Zahra uku saurara. Suratul Kausar akan Zahra uku saurara. A suratul Nur in ka duba za ka gano Zahra, cikar sutura kenan babu kamar saida Zahra nana. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Hijabi har a kafa tana tafiya saida Zahra, bata caɓado ta leƙa gida na biki Zahra. Sannan baka ganin ko isma a cikin Zahra, asali da ɗaukaka daraja babu kamar saida Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Darajar Zahra ce ilahu ya kage halittar ka, yayo ma ilimi da hankali duka a cikin kanka. Idan ka zauna kai shiru ka fahimta kaɗan kalla, ka lura da yatsunka biyar ne har na kafar ka kalle safa. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra.
shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Da annabi Imam Ali da Fatima Hassan Hussein ka kula, sura ta jikinka daga kai ina faso ka kula, har a kafafunka saboda Fatima ne ka kula. Ba don Fatima ba babu abin da ilahu ya tsara ma. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Na san wasu da yawa suna iya ce na yi hauka, ina da hujja dan uwa ka tsaya fa ka dan sauka. Ba don annabi ba ilahu ba za ya yi kanka. To Fatima tsoka ta cikin annabi zo ka saurara. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Idan ka ce Allah ba ni saboda diyar manzo, Allah zai baka saboda da son ta muke wanzo. Allah na fa fushi idan ka fusata diyar manzo, kar ka fusata ta, kar ka fusata diyar manzo Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Ali dan Ibrahim gada a ya saida Zahra, ki ƙara min ilimi luɗufi ya saida Zahra. Ki tsarkake harshe na alfarmar Zainab Kubra, na roƙon afuwa a yafe duka laifuka na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Sai da yau na yi rashi yaya ta ce jigona, ita ce gatana abinda na so a cikin raina. Anti tana yi min musamman ran maulidinki, ta ce min na yi wanka na gayu zan je a gaban Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. A ya sai da Zahra ina roƙo ki cikan anti, sai da a yi mata afuwa dan aldan ahalil baiti. Ki sa ta a raudarki ta zauna darajar ummarki, ki ce in ta zauna ta zo a gare ni ya sai da Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Wakilin Allama Malam Sani Waliyillah ya sai da Zahra yana ƙaunar ki kwarai walla. Shi ma Malam Iliya soyayyar ki yake talla, sai kuma babana Malam Umar dandar ne na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Malam Abu shi ma yana ƙaunar ki cikin ranshi, Malam baban gida ma shi ma ya sai da sashi, sai Malam Sabo da soyayyar ki cikin ranshi, sai kuma babana Malam Rabi'u Abdullah na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Waɗanda nake cewa a sa su a ya sai da sa su, sannan mamata da gwaggwanninta ki sassa su, abokai na su ma a ya Zahra ki sanya su. Jawad Mustapha Bakir ilahu ya samu haɗe aljanna tari. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Wannan bawa naki Zahra ki ƙara kusantar shi, shi ya ce na yi baitoka dan Zahra ta yarda da shi. Na yo mata baitoci sannan in roƙa tare da shi. Allah ƙara arziki darajar Fatima Az-Zahra nana, Az-Zahra nana, ya Az-Zahra maulati. Zahra nana, Zahra ki duba ni ya Az-Zahra nana. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra. Na yi shirin tafiya zani gidan yar manzo na Zahra.